pick up kawai dauki da kana. O mai magana 500 nan? Eh. Oke, a zai wata man 500 mana. 500? Sai mana. Kuma ba ka san yanayin da kake. To shi ne ba 500. Wannan 500 da hawa. To kinga ba shi za a bashi kawai, kyale shi za a bashi. To. Na gode. Yanzu aka samu bakin ciki ce wannan magana da ka tuka so. ko bakin ciki zaki mata 500 din. Na ko da 100 na baki bate ba. Ina ruwan wani yake. Hai ya je mu din. Zaki karbi 100. Ina wa 500 din. Allah kai. An ke zai. Da ba wajin ma zai ba. Wace a dan marken dire ina ki sauka? Kai ina ruwanka da ita. Dan marke. Idan muka je daidai wurin. Ita kwandila ta je ba dan marke ba malam. Kundila ta je? Kwandila za mu je. Haka kai ka zo na mutane wani dan marke. Ta kwandila za mu. Bai kyauta ba ko? Yawa da ka magana bai kyauta din nan ba. Action. Ka to nan barin nan. Wai da daga baki daya. To kan ka tira kowa zaki masa abinci oho. Kaina ni kudin motar ma shi ne abin. Ai, ki yanzu ba ko sisi a cikin kin da dan samu. Ba da ko sisi. Wannan rayuwa. Aji ya tafi ya bauɗe bari kuma ya san da cewa za mu zo. Ni ba kin san wani abu? Irin abin da ke bata mu rai. Da isa kai a rayuwa dan Maulai bai ba. Wallahi bai ba. Kuma da bai yi ba za ka ce mu zo ne? Ah, tare muka zo ai. Ni in na zuwa dan Maulai kai in bai ga zo. Ah, ka ji wani zance ne da banda Allah. To Maula haramun ce? Haramun ce amma kina ji yanzu ba magana Maula ba magana wannan ba. Yadda za a yi mu samu kuɗin motar da za mu koma gida. Mun zo ne mutumin nan kina kallo ya ware ya tafi abin mu. Ni kaina abin da yake damu na ke. Ni gaskiyar lamari na gaji. Ni kaina na gaji wallahi na gaji. Ayyo Allah, ni zaki da yaki goya ni ma ni wallahi da ba haka ba. Action. Yaffa. Dan sako ka ne? To kuma ni nan fito kuke. Ai wa nan sauka ba. Kada ka fito ka ji mana. Menene me baro? Ko ba mai ababurin? Dari biyar ɗin ba, dari biyar ɗin da wa, za ka wani wa dari biyar ɗin ba, wai Allah na gaba, dari biyar ɗin ba za, dari biyar ɗin ba.